Ku yi subscribe a YouTube channel namu mai suna Nafisa Bet domin kallon ƙayataccen shirye-shiryenmu. Ina kwana. Kwano. Dalla ta matsa ka bani wuri. Kai ba ka yi hankali ne. Me tama? Ba ni ce. Me tama? Me tama? Ba ka saki ba? Ba ka saki ba? Ba ni. Me tama? Me tama? Ka ga ma bayani mana. Oke yanzu zan ka gani. Me tama? Wannan bayar Allah. Ai su mata ya ga ka suke. Mata ya ga ka suke. Haka suke me tama? Sai na fara zan fara doka ma shi fa. Ai to ni ga sha ta bata min riga na ma da jini. Rigar da aka ce Yo. ba taimaka ma da ita ba. Ka san yadda aka yi ta roƙe ne in baka rigar. Jawa ko shine za ta zo ne a saboda gaba ne. Shine. Na zo saboda wanda sarari. Na ce dan fara kiwon tsuntsaye ne saboda niwa rinka samun kudade. Na gano cewa ba za ta rinka ba mu tsuntsaye na abinci ba idan na siyo su, shi yasa na ci ubanta don ta kiyaye ni ko na kawo su ta rinka ba su abinci. Me wa ɗaya suka wani idan ba ba su abinci ba suna jin wa za su fara kuka to gara kawai in cubanta kawai kafin ma ta zo ta rina mu hankali. Maruwa na da matan yaro masu bakin cikin sana mutu. Dan Allah ka dai san kai dan uwana ne. Faɗa ba yau muka saba ba. Inda ke ka in kai ka asibiti ba za ka daina halinka ba. Dan Allah kai hakuri daga yau dan Allah ka ƙara zo mun gida. Yanzu nan ka fita ka ƙara dawo mun gida. Ka ƙara dawo mun ko aikanka akai ka dawo mun gida. Da abin da ya zo ba ruwanka. Ba ruwanka abin da ya zo ai ya riga ya zo sai dai Allah ya kiyaye gaba ka tafi kawai. Yanda dillin ma ya dillin ma zai dillin. Ba damuwa na gode dan Allah ka tafi. Na gode tafi dan Allah. Tafi kawai ya haƙuri kin ji mu je ciki bari in ji ɗauko makulli na sai mu je akai cikin shi. Ina takalmi na. Wa alaikum salam to. Na gari? Ikon Allah. To san da zuwa. Allah ina maman mun. Sweet. To ai ni ce maman naka. Oh haka ka gani da kwalliya ko mun je biki ne. Ina zuwa in kawo tabarma. Daga biki muke kai kuma haka tun daga garin aro zo nan ka zauna ikon Allah daga gari aro sweet gashi nan gashi zauna a nan dan albarka. Ka so lafiya?
yanzu tsakani da Allah tun daga Kaduna har zuwa nan garin haka ka zo? Na kwana. Lafiya. Ka tashi lafiya. Mama da Allah na aljihuna ne na Allah nuna mu. Gashi nan ga jihunka nan saka. Ina zuwa Jamilu. Yanzu haka yayan naka ya barka tun daga can garin Kaduna har zuwa nan garin? Lato manza ne. Me kai mishi haka? Ma zuwa mai kawai ya kore ni wa. Ya kore ka ko? Rana yi ni dan manza ne. Ina kuwa? Ni watsatse ne. Aka yi ce maka? Lai cewa ya ma kin bata ni wa. Kin bata ni. Lalle kuwa abin nashi ya kai inda ake so. Shi dai kawai ba wanda yake so a rayuwar shi daga shi sai matar shi ta rayuwa. Shine. Rayuwarsu su biyu? Shine. To su ci gaba da rayuwa, ni na kyale su. Tunda har za bai dan lele da shi kadai ne kai a rayuwarka na duniya. Abin nan fa yarinta ne. Kuma kowa na da yanayin kalan yarintar shi da ya zo da shi. Shi ya san kalan yarinta yayi a rayuwar shi na duniya? Shi waye ma wanda a gurin shi ba, ni a gurina kana da amfani. A duniya ma karkata kaf kana da amfani da kowa, amma a gurin shi tunda matan ta juya shi ta murde shi, ai dole ta ce baka da amfani. Jahilama matan da ya je ya wuri yar bariki ko alu an baki ma ba ta iya wa. Ni har na kai lallan hakuri. Jahila sosai. Bulkuma daƙiƙa wawuya ne wa ta nuna mun ilimi ne. Kai haƙuri, kana ji na ɗana? Kai haƙuri tunda shi har zai iya yin haka, ai ni ba zan bar ka ba. Akwai san da ya kai san da nake maka a rayuwa na duniya. Yanzu akwai ɗumame ne ma gida. Bari in tashi. Mutane ba su da imani, uwa ɗaya uba ɗaya ciki ɗaya. Ka wulakanta ka kaninka. Yawwa mamanmu suna ta cewa ina shaye-shaye, ba abin da nake sha. Ina yi samu ne. In akwai leta da Allah a wajen girkin nan da miƙo mu. Salamu alaikum. Ba wani mama. In kashe, kai ka kira ni da? Ba kai ka kira ni ba, ni na kira ka, ai kudi na ne ko? Mu ci gaba da magana. Ba zan kashe ba. Kai mugu ne. Azzalimi ne. Zaluncin ka yayi yawa a rayuwarka na duniya. Me ya gaya mun? Yanzu haka kuka bar yaron nan tun daga Kaduna har zuwa nan. Shikenan, in ya asaran shi ai kai ba ruwanka. Kai ba ruwanka tun da ka mallaki wannan yar iskar yarinya. Ba ruwanka da kowa. Ni ba wallahi za ku zo nan ku zo ku tarar da ni. Haka kawai ni ba me zan ji? Ba na so na ji komai daga kai. Tsakanina da kai kawai Allah zai saka mu. Ubangiji Allah zai saka mu abin da kai ma wannan yaron. Sai Allah ya yi mata. Ita Allah zai yi wa ba kai ba. Bai gaya min komai ba aiko garishin da na yi. Zuwa nan da ya yi na gan shi. Ai na gan alaman komai. Na farko jininka ba kai ka jininka uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Saboda yar barikin da ka ɗauko. Wanda bata san komai ba, bata koya maka komai ba tarbiyya. Shine kake ta biyewa. Shikenan Allah ya kawo ku lafiya. Amma na batta da Allah. Na batta da Allah. Ba komai ba ruwa na. Shikenan. Ni yaron nake wasa da ni Allah ya kawo shi ne yazo ya tarar da ni ya ga irin shakuwa din shake shin da zan yi a rayuwar na duniya sai ya goma ciki da rawa
Kai a jefo min yaro ba takalmi ba komai, yaron nan bawan Allah saboda baya magana. Kai amma wannan mutumin yaron nan ka kai muku. Da musu wallahi za ka zo ka same ni. Wai Na'am ya kai. ruwa yake yi. Yunwa shiga daki ka je ka ci abinci. Je abincinka na daki. Na wa cokalin ne yayi. Cokali? Wanke wani. To mu je wanke maka hannu, ba dole a wanke maka hannu ba. Wannan irin abin da aka bai da kai. Yawwa kaga daman zuwa. Na ce kaga daman shigowa garin nan. Sai yanzu kenan ka je abubuwan da na gaya maka a cikin waya gaba daya. Ta hana ka zuwa ko? Na ce ta hana ka zuwa. Ba haka bane. Me faru? Haka bane. Kawai ni ya zo ya aibata ni wurin ki kenan. Usulle har Jamilu sata zai iya aibata ni gurin ka? Ya aibata ka guri na? Jamilu zai iya aibata ka guri na? Ni fa na haife ku dukkan ku biyu tun da ka auri wannan tsabibiyar yarinya. Shine komai ya juya mana. Yanzu dai kawai shi kenan shi wannan ya zama hoto a gurin ka. Da haka bane ma. Bari zan miki bayanin abu. Yi min bayani sai na ci. Ko dai laifi zai faru tsakanin shi da ita mama duba ki da. Me yasa fiska? Shi fa ya mata rauni. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A ce kai da jininka ka kulla mishi shairi. Da jininka ka kulla mishi shairi. Ita ta kullo kai ka ansa. Shikenan. Anya usulani na aife ka kuwa? To mama ki tambaye shi me ya faru. Ni ba sai na ce komai ba ki tambaye shi me ya faru. Wani tambaya ga tambaya nan na gani a ba takalmi fa shigo garin nan. Akwai tambayan da ya fi wannan da ya zo ba abincin ciki ba takalmi? Cewa ai babu ne babu shi. Babu. Kwata ne. Dan banza waɗaɗɗe. Ban afi munafiki ba. Sai dai ita ce munafikan. Ita ce yar banzan. Wai ya raba dangi da ni. Kar mu an ƙara zagi da shi. Shikenan ba ruwanmu da shi. Ba ruwanmu da kai yanzu sai ka je can kai da matanka ku je ku zauna. Ki duba fuskanta fa. Tunda a ce jini ɗaya a ce wanda a tsabibiyar yarinya na to ta raba ku. A wanda kai ka kyauta. Ka kyauta. Dake shi a gabana. Ka kyauta. Mara shi gashi nan mara shi. Marani. Mama baki ko fa gaisa da ita. Ki duba fa dukanta da katako fa ya kama dukanta duba fuskanta ki gani. Ta je ta yi yawon ta zubarinta shiga da fita ko ta ina kowane gida sai an ganta a ciki. Wurin dawowa ta zubar da kanta a cikin kwalbati. Amma yanzu kana cewa shi ya fasa kai gaskiya shairin ku ya shairi. Gaskiya shairin ku ya kai shairi. Ko ranar nan wa kwata-kwata abinci ma da ta tashi wani abinci. Kwata-kwata sau 5 ta wani ayi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abinci sau 5. Abinci sau 5 ba gaskiya kun kai mugu. Wallahi ku zalimai ne. Yanzu kamin ka abincin sau 5. Jinin ku da abincin sau 2 ko da sau 8 ne. Har wani sawan ya kama. Wani sawan sai kama ka ba. Sun cutar da ka suna cutar da rayuwarka. Abincin da ka ci ne a ci a ji a zubar. Ban zama an bashi balle mutum. Akuya ba ya ci abinci balle nan. Sarakuwa ke ce riga ta ce fa ta dauran ta aure na fa ban sani ba haka ta zo ta dauka ta bashi saboda tana son shi. A'a ƙarya ne. Ai yana da bakin shi. Bawa da bakin shi da wuya a kashe shi. Babu wani ta yi wa ni ne na ce wata ta gani wanda kaya don haka ta bani riganka. Kayan ma ba za ka iya ɗauka daga ɗakin ka ɗiba kamar kana uku ka baki ya saka ba. Kayan sawa ma ya gagare ka ba wa bawan Allah nan ya saka ƙaninka jininka. Gaskiya kai asara wallahi. Na rantse da Allah kai asara. Ki fahimce ni ma. Ke kuma kin tashi sumi wajen tambayen ki kina bin layi a yawuce. Ke ba faran kaza ba ke ba bakan kaza ba. Balle a ci a biki da gudu a kamo ki ko. Kin je kin yawon ki je ki shiga cikin kwalbati.
kin samu zane kuma aka ɗauki sharin aka ɗaura mishi. Shine. Mama bai kamata kina gaya mata wayannan maganganun ba. Ga idon munafuka ki duba. Algunguma. Ka ji ba. In ta yi sai da karanta aluwan baki. Ina ta san aluwan baki. Idan da ni ku tashi ku bani wuri. Ku tashi ku zo ku wuce. Na can ku tafi ba na so daga ku. Kai amma akwai sakayya kana a duniyar nan. Oh ya Allah ka dara ta kenan ni wannan da ka wata ce kaddara ta wannan ta ta kashe ni. Wannan yariya ta kashe ni. Amma sai dai maganin ki. Wallahi sai na hulakanta ta. Yunwa ne ke. Bari na je na ɗauko maka abincin da ya rage. Kai rayuwa mutane sai mugunta ai ɗaukar alhaki akwai yawa. Yarinya kike da saka mafi dajiyar kaza. Me sa yaron ne ya ta wahala? A sa man shanu. Da albasa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba za ka shigo min ɗaki ba. Ba za ka shigo min ɗaki ba. Ba na so na ganka a ɗaki na. To na zo mai magana ne mama, mu zauna tukuna. Mu zauna? Ba zan zauna ba, tsaye nake. Ina jin ka. Ai a cikin gidan nan ba inda za ka zauna. In za ka yi magana kai magana kuma ka san ba za ka yi magana ba. Ka bar ni in shiga cikin ɗaki. Mama ranar na san na bata miki rai, shi yasa na dawo in baki haƙuri dangane da abin da ya faru. Na wuni ma. Yawa gida. Ya amarya. Wallahi lafiya kwallo ta. Kiran da ne maka ka zo ba wani abu ba. Kanin ka ne nake so ka zo ka tafi da shi. Da je ta ya kawo yan ayyuka. Kagan nauyi ya ɗaya min yawa. Ba haka ba. Shi yasa ni kira. Sai ku tafi tare. To ba damuwa amma damuwan kin san halin shi fa shaye-shayen nan da wasu abubuwa da yake. Kaduna fa ba karamin gari ne kamar nan ba, kai ya je kuma ya ci gaba da. Ai ka san yaro ko ba haka ba, gani nan da yake yi shi yasa yake waɗannan abubuwan duka. In bai gani ba ma ba zai yi. Wani sanmu ne wa haka mu. Wani ne. Zai daina. To shi sanmu ne. Insha Allah. To shi kenan mama. Insha Allah in zan wuce sai ya shirya sai mu wuce tare. To shi kenan. Allah ya muku albarka. Na gode sosai. Dalili je ka shirya kaya. Kaji? Dan Allah in yi abu dai ka yi mishi faɗa. Ba wai sai ka gaya ma duniya su ji. Yau. Na gode. Ina so ma in je in dan duba abokanai na kwana biyu ba a haɗa ba. To Allah ya muku albarka. Na gode sai ka tattara kayan ka yanzu sai ku ci. Awan zan ɗauki ɗayan takalmin kin. Wanne ciki? Wannan mai ɗan tsinin nan takalman ne. Haba da ni ba kai ba ina kai sa wannan takalmi ai dan dauda suke sa. An ce ba dan dauda bane. Da na gani na kowa. Allah ya maka albarka. Takalmi na ya koɗe ne. A to ka kwashi na roban nan. Sa na roban. Doma mu. Sa na roban. Sai na dawo. Kai ne fa uban yaron nan yanzu. Kai ne uwanmu, kai ne ubanmu ba shi kadai ba har da ni. Amma ya za a ce karaman yarinyar nan ta juya maka kwakwalwa. Yaushe aka shigo da ita cikin gidan nan? Isukun ne ban san ka da haka ba. Ni ban taba gan rayuwanka a haka ba. Tun da aka kawo wannan yarinya sai na gan komai ya canza ne. Ya zai a ce kaninka tsakani da Allah da Annabi abincin ciki ma a baki so 5 a rana. Kashe shi za ka yi. Hakuri za a yi ke haku. Ranar da muka kuma matan nan kwana ta yi tana kwanta. Ba ruwana da wannan. Ka ƙara kamun batunta. Ai kukan soyayya take yi. Kukana take yi. Ba zan shiga ciki ba gaban maganar ka nan. Abin da nake so da kai. In ka ce da haƙuri. Ni haƙuri na tsakanina da kai. Ka ga Jamilu uwa kuɗi ko ba haka ba. Ka rike min shi amana. In za ka rike min ɗana amana to zan haƙuri.
mamu shi ma ki zaunar da shi. Akwai zance kenan tare da kai bai kare ba ko? Matsalolin shi mamu. To shi kenan. Mu je mu ta ci gaba har da ni. Ba zan taba hakura ba to ni ban hakura ba. Na ke hakura ki. Ki hakura zan tafi da shi. Amma abubuwan anguwa kowa ya gaji da shi. Makala yau wannan. La ilaha illallah. Ni ban gaji da halin ku ba a ce unguwa ya gaji. Kai ka mika min da. Ka mika shi yanzu unguwa suna zagi shi ko? To matarka ta mika shi? In an zage shi ai zan ji zafi ne. Baka ji zafi ba da kai zafi ba za ka gaya mun. Na farko abincin shi karkar in ba a samu an bashi an ci ba a bashi so 8. Amma so 8 to mun ga mu samu yanci. 12,000 ne ba a bashi. Ina ruwana da cin ku. Da ake kana da mata in baka ci ba in kai muku kukan da tai maka jiya sai ta kare maka sai ka zafin toshi. Yanzu abin da nake so za ya ci zai sha kuma kayan sawa za ka bashi. Bari na kira shi sai ku ci. Mama ki yi hakuri har ƙarshen wata. Ƙarshen wata? Ce fa zan ba ku. Na ce to je ka ɗauko matanka sai ku haɗa min da shi. A ƙarshen wata sai ka je ka tafi da shi. Ƙarshen wata amma gaskiya baka da mutunci. Ina so isu wanda ina ka samu wannan halin kwanan nan. Dan albarka. Dan albarka. Na'am. Yana ma kusa ashe. Na ɗauka yayi bacci. Yanzu ko kai fa a ce jinin kai na kusa da kai. Shawarar ai za ku yi dingi. Abin ya dame ka ka faɗa mishi. Shi ma idan ya dame shi shi ma ya faɗa maka. Ai zama dan uwa kenan. Ki mai faɗan shaye-shaye mama har cikin gida na fa yake mun shaye-shaye. Kai ka san yarantar da kai ai yarantar ne. Kai ka san kalan yarantar da kai ai kowa na da kalan yarantar shi. Kuma na shi kaddara kenan na yarantar. Kaɗan yanzu shi ma zai bari. Yarantar shi yake yi zai bari. Ba ma magana ba yaushe. Jamilu! Jamilu! Yawwa fito yana kusa. Na ɗauka ma bacci kai. Bi a hankali. Zo mana zo nan. Ga mu nan ai. Daga bacci kai tashi kai ma ka sani. Zo tsaya a yawwa. Juyo ɗana. Ka san yana da mama dubbacin ne yanzu haka. Ai kunya gare shi maganganun da kake ta akan shi yayi yawa. Ka sa har yana jin kunyin ka. Lallai na aljihu ne. Gashi nan saka. Ai kowa na da yanayin kaddarar shi ai shi yaran tayi. Zai bari. Yanzu na yi mishi magana za ku tafi tare. Kaji? Kuma na gaya mishi ya baka abinci su 8 ko su 10. Walsan ka yanzu zai kare. Insha Allah. Baka ji me aka ce ba? Ya ce ku tafi. Yanzu ki duba fa mama gabanki. In zo garin nan har za mu tafi da shi ko gaisa da ni ba zai iya gaishe kanina ne ba zai iya gaishe ni ba. So yanzu kai ba kun bashi haushi ba da kai da matarka. Kai da nana ta magana nan kake so ai tai. Kun bashi haushi. Ya kamata ma ka ce ya haƙuri. Ka ce ya yi haƙuri. Mu ce mu. Riga na ya yi datti wani ɗami yake nan da cire mu wannan. A'a ka yi haƙuri. Jamilu idan kuka kai gida sai ya cire ya baka. Kai in ka kai gida ka bashi rigan da wandon. Mama watan da yawa. Wanda ka sa fa jiya daga gashi kuma na yau daga. Shi kuma da guda ɗayan da yake yawo. To ce mu. Wuce a gaida gida. Allah ya kiyaye hanya. Ubangiji Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Mama akwai ɗumamen nan in yi guzuri. A'a, ai abinci an riga an gama. An gama abincin. Ubangiji Allah ya maka albarka. Ai yaron nan sai na maganin shi. Na rantse da Allah. Yarinyar nan ba. Yarinyar nan bai maganin ta ba wallahi tallahi ta riga ta juya min ta gaba ɗaya. Kwakwalwar shi baya kan kanshi. A sauka lafiya Allah ya kawo Allah ya kai. Ni ma gari nan zuwa zan zo ta rana. Zo ga inda